Afuwa ne, waya lambar ki nake so ki dan saka min a cikin nan gurerin. Lamba ta me za ka yi da lamba ta kuma da gani na? Ina son ki ne in mata kakki damu. Samun lamba ki anan. So na? Eh. To gashi. Ta. Mu ƙara sako na ƙeta ka miki. Karki damu yan mata, kina ganin wannan family house din mu ne yanzu daga kwana na shawo, karki damu. Ko? A fito mu je mana. Dan bago la ilaha illallah, dan bago. Sannan jiya ina wuni hajiya. An tashi lafiya hajiya. Dan bago. Dan bago la ilaha. Wannan mahaukaci ne Alhaji, karki damu. Dan bago. Wannan bai sha wata wallahi ka. Malam yanzu yake jiran shi. Kai mahaukaci. Yanzu ma da yake jiran sai ya fara wallahi. Sha magani ka bari. Dan bago